biyan ka ya isa. Kai da na ce ka dinga bin bayana har kana da right ɗin da za ka dinga bi gefe da gefe, ina gefe kana gefe? Allah ya barka. Wai me yasa kake ka dinga danganta kanka da ni? Wani dalilin da yasa ka dinga shishige ma rayuwa ta ne? Kai na ba da haƙuri. Na ce dan Allah ki haƙuri ba shikenan kuma ya wuce ba. Jahilcin naka hayya kai ka dinga jerawa da ni? Kin san wa kike cewa matsiyaci kuwa? Kai kuma waye kai? Waye wannan? Wallahi ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba. Baka san ni ba? Lalle yanzu ka tabbatar min da cewa ka canza. Sannan kuma soyayya ta rufe maka idanu. Yanzu wannan banzar bazarar zaka kalla ka tsaya tana gaya maka maganganu wadda bata wuce ta zama 'yar aikinka.